Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin littafin gobe jar ƙasa, littafi na uku na marubuci Shafi'u da Giwa, wanda ne Shirin Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Nobel TV. Karamanta jama'a a yi mana subscribe sannan a danna alaman kararrawa domin a rika sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Za mu tashi daga inda muka tsaya a shirin da ya gabata. Ta mayar da hankalinta akan 'yan kunnaye da sarƙoƙin da ke cikin kwalaye katan-katan a shagon. Ma'azzam ya ce da ita cikin ƙosawa, ina farar take, je ki dawo, tun ɗazuke nake ta jira ki zo. Rabi ta yi dariya, fara yau ban zo da fara ba, Ma'azzam yadda ka ganni ɗin nan haka na zo. Ma'azzam ya aɗe fuskar shi ya tambaye ta, kamar yaya baki zo da fara ba, me kika zo yi a kasuwar to? Rabi ta ce da shi, yau amsar bashin da nake bi kawai na zo yi a kasuwar. Fara bani naka, jiya muka yi lissafi 1230 nake bin ka. Ma'azzam ya dube ta a fusace, wa zai biya ki bashi baki dawo masa fara ba, ki bari sai ran da kika zo da fara sai ki samu kuɗi. Amma in ba rainin hankali ba ki zo kasuwar ba fara, mutane suna jin yunwa ki ce a yi miki biyan bashi sai ki zo ki kwata. Rabi ta ɗan ɓata rai, ta kai hannu inda calculators take akan kanta tana cewa, ai kai dama haka kake, ba ka son biyan bashi, kuma kana da kuɗin ba wai baka da su ba. Biya ne kawai ba za ka biya ba. Ma'azzam ya fara tunanin korarta don ta tafi ta bashi wuri. Ya ture hannunta ya ce, a kike yi mini wasa da calculator, wannan fa sai ta sayi garken shanunku dukkansu, ba abin wasa ba ce. Rabi ta harari Ma'azzam, to ai sai ka raina mini wayo malam, an ce maka ban san abin lissafi ba ne, ko a rigar mu akwai kanin baffanmu wanda yake da ita, lalle ma wannan Ma'azzam din. Da Rabi ta fahimci ya gaji da tsayuwarta tunda ba fara ta kawo masa ba, sai ta ce da shi, abin da yasa yau kaga ban zo da fara ba, wasu duwatsu na tsinta a daji masu kyau Ma'azzam, irin waɗanda ake huda su ana yin tsakiya da su. Na san suna da tsada a nan gari, shi in zo da su, in za ka saya ka bani kuɗi na in ɗauko maka, idan kuma ba za ka saya ba zan kai wa wani, dama don kada ka ce ban faɗa maka bane na sayar wa wani shi yasa. Ma'azzam ya dube da sosai cikin mamaki, ya gaba alamar wasa a fuskarta, ya ce da ita, waɗanne irin duwatsu kike nufi, ban gane irinsu ba Rabi. Rabi ta ce da shi, bari in ɗauko ƙwarya ta ka gansu, ni ma ban san sunansu ba, ganinsu kawai na yi na kwashe su a saman tsauni. Rabi ta fita daga shagon. Ma'azzam ta je inda ta ajiye ƙwaryarta da ke kusa da ƙaramar tsamiyar, ta ɗauko ƙwaryar. Mutanen da ke zaune a bakin shagunan suka fara tambayar ta a ina kuma za ta kai farar yau, ko ba za ta sayar musu ba ne. Rabi ta ce da suna dariya, yau ba fara, ƙwanzabi na kawo da man shanu kuma na sayar da su tun ɗazu. Rabi ta dawo shagon Ma'azzam ta shiga kai tsaye, bayan ta cire takalminta a waje kamar yadda ta saba yi kullum, ta sauke ƙwaryar a gaban Ma'azzam kafin ta buɗe ne ya ce da ita, kada fa ki zo min da kayan surƙulle cikin shago Rabi, na ji kina zancen duwatsu, ana sayar da duwatsu ne a ƙauyen ku. Rabi ta ce da shi, ai waɗannan duwatsun na kwalliya ne, har kashe ido suke yi, ba za dai ka ga irinsu. Ta bude ƙwaryar ta cire faffaɗan faifan da ke sama. A lokacin ne kyawawan gwalagwalan da ke kama da duwatsu guda 10 suka ɗauke idanun Ma'azzam. Ya ji zuciyarsa ta buga da sauri, ya daɗe yana jin labarin gwal, amma bai taɓa ganin shi tsirararsa ba a fili, sai dai idan an sarrafa shi ya zama sarƙa ko zobe ko 'yan kunnaye. Waɗannan ba bakin idansa ba ne, ko yanzu yana da su a shagonsa, to amma ɗanyen gwal ɗin da aka gino a ƙarƙashin ƙasa, wannan sai dai ya ji labarin su a wajen mutanen duniya. Ma'azzam ya sauka daga kan kujerar, hannunsa yana kirma, ya matso kusa da ƙwaryar nonon kamar zai buɗe baki ya haɗe ta duka. Rabi tana riƙe da faifai a tsuguni tana kallon shi. Ya miƙa hannu cikin ƙwaryar, ya shafa abin da yake gani a ciki. Ma'azzam ya ji tufa ta fara keto mashi a goshi nan take. Ya tabbatar waɗannan gulagulai dukiya ce mai yawa ta zo hannunsa. Kafin Ma'azzam ya cire hannunsa daga cikin ƙwaryar, tuni har ya fara lissafa kamfanonin da zai gina da kuma ƙasashen da zai je ya gina gidaje na alfarma.
a dalilin wannan dukiya da Rabi El Fulani ta kawo masa har shagonsa. Tafiyar minti 40 Sadi da tawaggata suka yi a cikin motar kafin su kai tsaunin tudun kuɗi. Duk da mahaukacin gudun da Shago yake yi da motar, wani lokacin dole sai ya saurara idan suka zo inda ruwa yake kwanciya akan hanyar. Hauwa tana zaune tare da Shago a gaba, tana nuna masa hanyar da zai bi. Sadi yana tare da tsohon lamma a baya, dukkansu hudun kowa da tunanin da ke a zuciyarsa, babu wanda ya ce wa wani komai. In aka ɗauke Hauwa wacce take nuna wa Shago hanya da yatsanta, siririyar hanyar da ta hau zuwa saman tsaunin ta yi wa mota kaɗan, don haka tun kafin su kai jikin tsaunin sai Shago ya tsayar da motar ya kashe ta, ya juyo inda Hauwa take zaune ya tambaye ta, wannan ne tsaunin da kuka haƙo gwalagwalan? A wannan tsaunin ne, can sama inda wata marmara take. Sadi ya yi saurin cewa, menene na tsayawa wahalar tambayan ta Shago, ba ga mu tare da ita ba, ai ita za ta kai mu wajen kafar ta kafar mu. Sadi yana gama faɗar haka ya buɗe ƙofar mota ya fito, bai damu da halin ba wanda yake kishinkiɗe da kujerar motar kamar karyayyar dokin kala. Shago ya buɗe motar shi ma ya fito waje, ganin haka Hauwa ita ma ta yi sauri ta buɗe ƙofar ta fito. Rana ta fara ɗagawa a daidai lokacin ta fara zafi. Daga inda suke tsaya kusa da tsaunin suna iya hango manoman da ke aiki a gonakinsu. Waɗansu suna fili a gonakin, waɗansu suna aiki a gonakin masara da dawa, a yayin da waɗansu kuma suke shuka suna cire bagyazama a gonakinsu na shinkafa. Babu wanda ya mayar da hankalinsa a kansu Sadi, don kuwa yawancin manoman da ke aiki kusa da tsaunin sun yi tsammanin malaman daji ne suka zo yin bincikensu da suka saba yi. Ba san cewa waɗansu rikakkun ɓarayi ba ne suka zo neman wata gagarumar dukiya wacce aka ɓoye da shekara da shekaru. Hauwa ta shige gaba, Sadi da Shago suka bi ta a baya, ta jagorance su suka fara hawa kan tsaunin. Daga nesa idan mutum ya hango su kamar ƙananan yara za su shiga ɗaki, a haka har suka kai ƙololuwar tsaunin inda kututturen itatuwa suke da kuma ƙananan halittun da ke kaiwa da komowa suna koke-koke a cikin ramuka da koguna. Hauwa ta kai su inda ya tabbatar a nan suka tsaya ita da Nura a daren jiya, inda ya sa diga ya hago gwalagwalan. Da zuwansu ta yi ajiyar zuciya a kiɗime da ta ga babu komai a bakin ramin. Gwalagwalan da Nura ya ginu ya bar su a wajen babu su, babu dalilinsu. Wa ya zo ya kwashe su? Nura ne ya dawo ya ɗebe su da ya bi ta ya kasa kama ta, ko ko wani ne ya kwashe su a san da Nura ya bi ta zai kashe ta? Tambayar da Hauwa ta rika jero wa kanta kenan. Da ta tsaya a wajen da Nura ya gina ramin, ta nuna wa Sadi wajen ta ce, kaga ramin da ya gino su, a nan muka tsaya jiya da dare. Sadi ya matsa bakin ramin ya durƙusa a wajen, yana zare idanuwa kamar wanda yake shakkar abin da yake gani ba gaskiya ba ne. Ya tambayi Hauwa cikin ƙosawa da fushi, to ina gwalagwalan suke? Kin ce anan kuka bar su ke da saurayinki, sanda ya bi ki zai kashe ki. Suna ina yanzu? Hauwa ce da shi a kiɗime, ni ma ban sani ba, ni dai anan muka bar su, ban sani ba watakila Nura ne ya dawo ya kwashe su. Sadi ya sa hannunsa yana shafa bakin ramin, shi kanshi ya san babu gwalagwalan, tabbas wani ya zo ya yi kawo da su. To amma duk da haka ya ɗan ji sanyi a ran shi, aƙalla hannuwansa sun fara dafa inda gwalagwalan suka taɓa zama a duniya. Sadi ya tashi daga bakin ramin ya dawo inda Hauwa take tsaye, kalle ta sosai. Hauwa ta kalle shi sau ɗaya ta dukar da kanta, zuciyarta cike da fargaban abin da zai yi mata. Hauwa ta yi zaton marin da zai yi saboda fushin rashin samun gwalagwalan a wajen, har ta rufe idanunta, ta sadaka tana jiran ta ji faɗowar hannu akan kuncinta. Maimakon haka sai ta ji Sadi ya kwantar da muryarsa cikin rarrashi ya ce da ita, Hauwa, ina so zan yi magana da ki kwantar da hankalinki. Magana za mu yi ta fahimta, yanzu kin zama mataimakiyanmu. Na ƙara miki matsayi tunda na fahimci ba yaudara ta kike so ki ba. Na san duk abubuwan da kika faɗa mana gaskiya ne. Daga yanzu zan rika yin shawara da ke ne maimakon in rika tilasta miki. Na ɗauke ki aiki daga yanzu. Ko me zaki zan biya ki, ba kyauta zaki mini ba. Idan har na cimma buri na samu wannan dukiyar da ke za mu yi kasafi, zan baki naki kasan. Ina fatan zaki kwantar da hankalinki ki saki jikinki da mu. Hauwa ta yi ajiyar zuciya, ba albishir ɗin da Sadi ya mata na kasafin dukiya da ya ce zai yi tare da ita ne ya kwantar mata da hankali ba. 'Yancin da ya fara bata ya yaɗa mata
ya dadada mata rai, ko ba komai ba za su ƙara zaluntar ta ba. Sadi ya sake duban ramin da aka haƙo gwalagwalan, ya ƙura wa kiyasan da ke ta sintiri a wajen idanu, waɗanda danshin ƙasar da aka gino da kuma hasken ranar da ke sauka ya jawo su daga cikin ƙananan ramukan suka fito waje shan iska. Sadi ya ce da Hauwa, zai iya kasancewa saurayin Kinura ya dawo ya kwashe gwalagwalan, zai iya kasancewa kuma wani ne ya zo ya kwashe su ba Nura ba ne. Amma kafin in yanke wannan hukunci, ina so in ji ra'ayinki Hauwa likita. Kina ga Nura ne ya kwashe su, ko kuwa bayan tafiyar ku ne a san da ya bi ki zai kashe ki kafin ya dawo wani ya kwashe su? Hauwa ta rasa abin da za ta ce da Sadi ƙare garke, ta fara daburcewa da ta ga ya bi ta da kallo yana jiran ya ji abin da za ta ce. A ƙarshe sai ta tattara hankalinta waje guda ta yi masa magana. To, zai iya zama Nura ne ya dawo ya kwashe su. Ni dai tun da ya bi ni da muka yi nisa ban san yadda aka yi na gudu masa ba. Na dai rasa inda ya nufa ne, ni kuma na ci gaba da gudu har na zo inda kuke. Sadi ya yi shiru yana juya maganar a ƙwaƙwalwarsa. A karo na farko ya fara jin wahalar wannan aiki da suke yi, duk da ƙa'idarsa baya yin shawara da shago. A wannan karan sai ya kalli yaron nasa wanda yake tsaye yana jiran umarnin ogan shi. Sadi ya ce da shi, shago, ka ga yadda aiki yake ta bamu wahala, yanzu dole mu tattara hankalinmu akan Nura. To amma ba na so ne sai mun gama wahalar neman sa daga baya kuma ya kasance babu dukiyar a wajensa. Na fi so yanzu duk inda muka sa gaba mai nasara. Shago ce da shi, oga, to ya za a yi? Ina ya dace mu karkata akalar aikin? Sadi, wanda shi kanshi ba shi da amsar wannan tambayar, sai yayi shiru na tunani, ya matsa gaba kaɗan ya koma wajen ramin da Nura ya haƙo gwalagwalan. Ya tsaya a bakin ramin ya ci gaba da nazarin duk wani abu da ke tattare da wajen, kama tun daga ƙwari da ciyayi da kuma sawun ƙafafuwan da suka zo suka samu a wajen. Sadi ya yi fito a hankali a san da ya dubi sawun ƙafafun mutanen da suka zo wajen daga daren da ya gabata zuwa lokacin da suke ciki yanzu. A cikin nazarin da ya yi na kimanin minti 2, ya fahimci wani abu wanda ya fara yi masa caji a ƙwaƙwalwarsa. A labarin da Hauwa ta basu ta ce ita Nura kawai suka zo wajen da daddare, to amma kuma in dai abin da yake gani a halin yanzu gaskiya ne, sawun mutane 3 ne ya laƙanta waɗanda suke da takalma zane daban-daban a kan ƙasar da ke harabar rabin da aka gino gwalagwalan. Babu shakka sawun ƙafafuwa 3 ya fahimta sun zo wurin. Sawun ƙafafuwan mutum 2 sun yi zirga-zirgarsu a wajen a ɓangaren yamma zuwa ƙasan tsaunin, a yayin da wani sawun kuma ya kasance daga ɓangaren gabas zuwa ƙasan tsaunin. Kuma a yadda sawun ƙafafuwan suka bayar da alamomi, dukkan sun tsaya a bakin ramin sun yi wani abu a wajen. Sadi ya tambayi Hauwa ba tare da ya juya baya ya dube ta ba, kin ce ku biyu kawai kuka zo nan jiya da daddare ke da Nura, kin tabbatar wani bai biyo ku a baya ba bayan kun taho? Hauwa ta ce da shi, gaskiya ba wanda ya san mun zo nan ni da Nura, don komawa ban faɗa wa inda zan je ba wanda ya biyo mu a baya. Sadi ya numfasa cikin gamsuwa da abin da ta ce, ya sake tambayar ta yana kallon sawun ƙafafuwan da ke wajen. Ta wanda ɓangare kuka hawo nan da kuka zo, kuma ta ina kuka sauka a san da Nura ya bi ki zai kashe ki? Hauwa ta ce da shi, ta nan ɓangaren yamma muka hawo da za mu zo, kuma ko a san da Nura ya bi da gudu ta nan muka sauka. Sadi ya juya a lokacin da ta nuna masa wajen da suka bi da hannu, ya gani da idanunsa ba ta yi masa ƙarya ba, inda ta nuna masa a nan ne ya ga sawun ƙafar mutum 2 da suka bambanta da juna, wanda ke nuna alamun sawun ƙafafuwan Hauwa ne wanda ya nufi yamma ya gangara zuwa ƙasan tsaunin. Ya ɗan yi murmushi kaɗan sannan ya ce, wannan sawun shine wanda ya zo daga baya. A nan sawun ya tsaya bai wuce ba. Idan har abin da nake tsammani gaskiya ne, kowane ne yake da wannan sawun shine wanda ya kwashe waɗannan gulagulan, ba Nura bane ya dawo ya kwashe su. Shago da Hauwa suka kalli juna a karo na farko tun zuwan su wajen, su duka biyun sun kaɗi da maganar da Sadi ya faɗa. Da ya ga mamakin da yake fuskokinsu ne, sai ya dawo baya tsaya inda suke ce da su cikin ƙwarin gwiwa, ku duba ku gani, ga sawun kafar kinan Hauwa, ga sawun kafar Nura, ga inda kuka tsaya sanda kuka zo, ga inda kuka bi da kuka gangara zuwa ƙasa sanda ya bi ki zai kashe ki.
Sadiqa dai garke ya rika nuna musu da hannunsa. Hauwa da Shago suna kallo kamar ɗaliban da suke sauraron malami a wajen aikin gwaji. Amma wannan sawun kafar da ya zo a nan ya tsaya a bakin wannan ramin, kuma a yadda nake tsammani ba a jima da zuwa ba, da safiyan nan aka zo aka kwashe gwalagwalan. Idan ba haka ba, me zai sa da sawun ya zo ya tsaya a nan ya koma baya bai wuce gaba? Sadi ya ci gaba da murmushin jin daɗi ya kalli Shago sannan ya juyo ya kalli Hauwa. Ko da yaushe yana jin daɗin ya ga yayi wani ƙoƙari wanda kowa ya kasa yi. Shago ya ce da shi, oga, in haka ne kawai mu bincika mu ga ina wannan sawun ya nufa, kamata ya mu bi sawun a hankali tun daga nan mu ga inda ya tsaya. Ko ina aka kai gwalagwalan aka ɓoye, sawun shi zai nuna mana. Sadi, wanda shi kanshi tunanin da ke zuciyar shi kenan, ya rage fara'ar da ke fuskarsa da ya ji Shago ya fara yin tunani mai kyau, zai yi gasa da shi wajen iya aiki. Ba sai ka faɗa ba Shago, Sadi ya ce da shi, tuntun dama na gama tsara haka a raina. Wannan sawun shi za mu bi a hankali mu ga inda ya tsaya, to a nan za mu yi bincikenmu. Ba ɓata lokaci za mu yi ba, mu tafi yanzu. Shago ya tambayi Sadi, oga, ina za mu ɓoye motar mutum da ƙasa za mu tafi mu duba sawun, kuma ya za mu yi da wannan tsoho? Sadi ya gano bakin zaren matsayar a tunanin da ya yi na sakan 5, ya ce da Shago, ba sai mun ɓoye motar a wani wuri na musamman ba. Ɓoye motar zai jawo hankalin mutane su zarge mu, kawai mu kai ta inda inuwa take mu ajiye ta, ko a bakin hanya ne. Shi kuma baba zan ga inda za mu ajiye shi, ko a cikin but muna iya kulle shi mu tafi ba matsala. Hauwa ta rike numfashinta ta ji abin da Sadi ya ce zai yi wani lamma. Da yake Sadi ya ji sanda ta ja numfashi a kusa da shi, sai ya yi dariya, ya juyo kalle ta ya ce da ita, kada ki damu Hauwa, ba abin da za mu yi wa baba, na san kina jin tausayin tsohon nan Hauwa, muwa muna tausaya masa, to amma idan aiki ya faɗo kan mutum dole ne a yi shi a yadda yake. Baba ya cika taurin kai, dole ne idan za mu zauna tare da shi mu bi shi da zafi-zafi, amma kin ga ke da kin ba mu haɗin kai, kin ga ai da ruwan sanyi muke yi miki komai. Ni ba mugu bane Hauwa, ba na son mugunta, mutane su suke ja nake zaluntar su. Idan na sa doka mutum ya bi shi kenan ya zama abokina, idan kuma na sa doka mutum ya ƙibi shi kenan ya zama maƙiyina. Kin ji yadda ake zama tare da ni. Hauwa ta girgiza kai cikin yadda da abin da ya faɗa mata. Sadi ya jagorance su suka bi sahun da ya gangara zuwa ƙasan tsaunin a ɓangaren gabas. A wannan karan sun fi yin sauri da yake saukowa suke ba hawowa ba. Har suka dawo inda suka ajiye motarsu, sawun kafar bai bace musu ba, da yake an yi yayyafi a daren jiya, ƙasa ta yi taushi, sawun kafar ya fito sosai, zanen silifa ɗin maraɗi ya fito kamar a cikin taswira. Sadi ya buɗe motar, ya samu malam ma a kishin gida inda suka bar shi a bayan motar, idanunsa a rufe kamar wanda ya shekara 10 bai rantsa ba. Duk da irin galabaitar da ya yi, Sadi bai yarda da tsohon ba, saboda ya ga irin taurin ransa. Ya san duk sanda malam ya samu dama zai iya yin ƙoƙarin yin fito na fito da su ya ɓata masa aiki. Don haka komai za su yi ya zama dole su yi taka tsantsan da shi, tunda mugu shi ya san makwancin mugu. Sadi ya fakaici idan mutane da ke nesa kaɗan da su, ya ce malam daga cikin motar, tun dama Shago ya buɗe baya. Hauwa tana kallo a gabanta, Sadi ya saka malam a bayan motar sai kulle shi kamar sun zuba kayan cefane. Sadi ya ce da su, mu je can mu bi sahun da muke nema mu ga inda zai kai mu. Shago ya shiga cikin motar ya tashe ta ya tuka a hankali yana bin gefen hanya. Sadi da Hauwa suka bi shi a baya, da yake babu nisa a lokacin da Shago ya kai motar karkashin inuwar dorawa ya kashe ta ya kulle kofofinta. Su kuma Sadi da Hauwa sun same shi, suka haɗu su uku suka cigaba da neman sawun. Shago ya fara ganin zanen silifar ya nuna wa Sadi, suka sake bin inda sawun ya nufa a ƙasa cikin hikima, ba tare da kowa ya san abin da suke yi ba. Sawun bai ɓace ba, ya saki babbar hanyar ya keta ta cikin wasu gonaki waɗanda suka yi iyaka da wani ƙaramin labi inda shanu da awakin rigagen da ke yankin suke zuwa kiwo. A haka har suka samu kansu a kusa da wata kurkutacciyar rigar Fulani wacce ke da ɗakuna 2 masu rai, sai kuma wani gajeren rumbu a kulkin kaji baza-baza. Har inda suka biyo inda sawun kafar da suke bi yake, iyakar ta cikin wannan rigar. Daga can gaba babu hanya sai itatuwan kanya da ta watsa waɗanda suka bushe saboda yawan sassakar su da ake yi ana jika magani yau da kullun a rigar. Sadi ya dakar da su ya ce da su cikin rada, wannan sawun a nan rigar ya tsaya,
ku dakata a nan in shiga rigar ni kadai in yi bincike in gano wanda yake da sawun. Sadi ya tafi cikin rigar shi kadai ya bar Shago da Hauwa a tsaye a jikin iccen ruma daga inda suke suna kallon ko ina a cikin rigar. Sadi ya shiga harabar ɗakunan da ke a warwatse, wasu matattu wasu masu rai. Wani ɗan tsohon mutum da ke kwance ba shi da lafiya a cikin wata ƙaramar rumfar da ake ɗaura awaki da dare shi ya fara yi wa Sadi maraba. Da shigarsa mutumin ya kashe shi da idanu suka kalli juna. Sadi ya yi masa sallama da ya ga alamar ba kowa a rigar sai shi kaɗai a kwance, fuskarsa ta yi buzu-buzu da gashi ko ina a jikinsa a rame kamar mai ciwon ƙanjamau. Mutumin bai amsa masa sallamar ba, ya dai gida masa kansa alamar baya iya yin magana. Sadi ya matsa kusa da shi ya ce, na zo sayan man shanu ne, ko kuna da shi? Mutumin ya yi ƙoƙarin buɗe baki da ƙyar ya ce da shi, ba ma sayar da mai. A lokacin da hakan ke faruwa ne, wani yaro ɗan kimanin shekaru 10 ya shigo rigar ɗauke da ruwa a bokitin ƙarfe. Ga alama yaron bai saba ganin mutane irin Sadi ƙare garke ba. Da ganinsa ya ja baya ɗaya cikin rashin yadda. Sadi ya murmushi masa fullanci ya ce masa, kada ka ji tsoro ɗan saurayi, ni ma ɗan uwanku ne, na zo neman man shanu ne. Yaron ya saki jikinsa lokaci guda da ya ji Sadi ya masa fullanci, ya ba shi amsa kai tsaye ya ce, ba ma da man shanu a nan rigan, mu ma sai nono dai, mu ma muna siyowa ne mu kai cikin gari. A san da Sadi yake magana da yaron, hankalinsa yana kan sawun kafar da ya biyo cikin rigar. Ya bi sawun da kallo, ya gan shi daba-daba a ko'ina a tsakar gidan, wanda hakan ke nuna alamar kowane ne yake da kafar ya fi yawa a ƙofar wani ɗaki ne da ke a ɓangaren kudu. A nan sawun ya ta shige da fice daga cikin ɗakin zuwa waje. Sadi ya tambayi yaron ba tare da shakkar mara lafiya da ke kunci na sauraron su ba, ina mai wannan ɗakin yake? Yaron ya ce da shi, wannan ɗakin Rabi ce, ta tafi tallan nono gari. To jama'a, gashi fa Sadi ƙarigarki ya fara samun gwalagwalai sun kusa zuwa hannun shi, kuma gashi gwalagwalai sun fada hannun mahandami, macuci kuma azzalumi Mudassir. Daga hannun Rabi yar Fulani wacce ba ta kula da mijinta take cin amanarsa. To ita ma dai gwalagwalai sun fada hannunta, kuma gashi za su rabu da ita su fada hannun Mudassir. Daga nan kuma musan ina ne wannan gwalagwalai za su kai ba. To anan za mu dakata a karanto muku littafin na gobe jar ƙasa, wanda ne Shirai Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Nobel TV. Kada a manta a yi man subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a rika sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryen mu. Ban ku lafiya.